Wannan wallet ɗin za mu tsaya mai coin ɗinta sosai saboda suna da ƙarfi. Za mu tsaya mai farming ɗinta duk bayan awa 3. Awa 3 nan ba zan bari ta dinga wuce min ba. Daga ka shiga akan Telegram ne za ka bi link ɗin zai kawo ka za ta buɗu. Idan ta buɗu akwai nan gurin inda za ka yi backup your passphrase. Idan ka shiga shi ne za ka samu wallet ɗinka za ta samu tsaro. Za ka je ka yi backup na wannan passphrase ɗin. Idan ka shiga za ka ɗau hotonsa ka yi next ka seta shi. Idan ka seta shi wallet ɗinka ta zama secure ka je ka ajiye wannan passphrase ɗin naka. Wallet ce wadda za a yi amfani da ita sosai. Don haka kai farming na coin ɗinta ya zamana ka same shi sosai. Kar ka dinga mantawa ka zo mutane an tara da yawa kai baka da shi da yawa. Idan ka samu da yawa za ka fi samun alkhairi da yawa. Mai da hankali shi zai sa a samu. Wannan kenan. Idan ka yi register bayan ka je ka ba wa wallet ɗinka tsaro ma'ana ka ɗau passphrase ɗinka to sai ka zo ga inda za ka yi earning ka je ka yi tax ka samu point. Akwai tax daban-daban, akwai on chain akwai kuma social tax. A nan kuma idan kana buƙatar ka inviting ba ma idan kana buƙata ba ka ɗau link ɗinka ka yi inviting ka tura wanda kake buƙatar ya yi register a ƙasanka. Ga ta sun riga sun shirya komai har da dApps tunda an ma daɗe da kawo ta. To amma yanzu za mu tsaya mu mai da hankali saboda na ga kuɗin da ake sawa a kanta. To kowa sai ya tsaya ya yi farming na coin ɗin duk bayan awa 3.